wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ga mu a cikin studio tare da Malama Sauda. Malama Sauda, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da zuwa. Ita ma tana tare da mu a nan, ita ma za ta yi nata insha Allah. Sai kuma zan dan ba da wani jawabi akan Malama Zainab da take daukan uswatul hasana watannin baya da suka wuce. To ta yi aure ne kuma ta yi nisa da mu, ba za ta daga inda take ba za ta samu daman zuwa ba saboda ya yi nisa. Insha Allah ne zan ci gaba da daura muku daga inda ta tsaya, kuma ba wai na ijiya haƙul mubin ɗin da nake yi ba ne. Insha Allah zan ci gaba da daura muku haƙul mubin ɗin. Sa'annan Malama Zainab tana yin 40 hadis. Insha Allah za a samu wanda za ta ci gaba da daurawa. Yanzu zan daura hadisi daga inda Malama Zainab ta tsaya. Malama Zainab ta tsaya a hadisi na 14. Insha Allah yau zan daura muku na 15, 16, 17 insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-hadisul kamisu ashara. Hadisi na 15 fi fadlis salami, a cikin falalan sallama. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, wala tu'minu hatta tahabu, kuma ba za ku yi imani ba sai kun so junanku. Awala adullukum ala shay'in, shin ba na shiryar da ku zuwa ga wani abu ba, idza fa'altumuhu tahabbtum, wanda idan kuka aikata shi za ku so junanku. Afshu salama bainakum, ku yada sallama a tsakaninku. Rawahu Muslim ne ya rawaito. Alhadisu sadisu ashara. Hadisi na 16 fitarawumi, a cikin tausayi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, man la yarhamin nasa, duk wanda baya tausayin mutane, la yarhamuhullahu, Allah ba zai tausaya masa ba. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Alhadisu sabi'u ashara. Hadisi na 17 fil amri bi ada'il amanati, a cikin umarni da riƙon amana. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ayatul munafiq salasa, alamomin munafiki guda 3 ne. Iza hadasa kazaba, idan yayi magana sai yayi ƙarya. Wa iza wa'ada aklafa, idan yayi alƙawari sai ya saba. Wa iza tumina kana, idan aka bashi amana sai ya cinye. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Idan aka sake wannan bidiyon insha Allah za a sake wanda nake asalin yi, wato haƙul mubin. Kada dai ku manta muna karanto wannan hadisi ne cikin uswatun hasana, littafin ɗaliban islamiyya. Assalam.